a halin yanzu baba na jira na gobe in sanar da shi wanda nake so tsakanin kai da shi. Amma kin san ban shirya aure ba ko? Kuma ina ganin hakan ya saba da alƙawarin da muka yi da ke. Idan mun tsara sai nan da shekara biyu za mu yi aure. A lokacin na samu na gama gidana, sannan kuɗin abin hawa mun samu. Nuruddin, kana so na? Kin fi ni sanin haka ai. So nake yi ka amsa min da bakinka. Iklima, ina miki abin da ya fi so. Ina son ka dogara da wannan san da kake min. Ka turo magabatanka don mun ayi magana aure na da kai. Kamar yadda na amince da aurenka ba tare da na shirya ba, kai ma ina son ka amince da aure na ba tare da ka shirya ba. Ba gida kake son ginawa ba? Da kuma mota? Allah zai baka bayan mun yi aure. Idan kuma Allah bai nufa ba, sai mu ci gaba da rayuwar mu a haka. Idan dai har baka amince da haka ba, ka tabbatar min da cewa ni kadai ce zan iya maka wannan sadaukarwar. Kai ba za ka iya ba. Karki ci haka Iklima. Zan iya miki kowane irin sadaukarwa kuma komai tsadansa. Idan haka ne, to ina so ka min wannan sadaukarwa. Wace sadaukarwa kenan, Iklima? Kai hakuri baba. Ba ni da niyan yi maka gardama. Nuruddin shi nake so. Kuma mun majuna alƙawarin aure ne da shi. Nura ba shi da wani aibu baba. Kuma na tabbata ya fi Mustapha nagarta. Don Allah ku ba shi hakuri ya nemi wata. Amma ni akwai wanda nake so. Ashe da ma za ki iya watsa mana ƙasa a ido. Wato saboda babu ne muka haife ki ba ko? Wallahi baba ba haka bane. Ba ku da bambancin da iyayen da suka tsugunna suka haife ni. Kuma ko da suna raye, zan iya sanar da su abin da na sanar da ku. Kuma na tabbata ba za su min auren dole ba. Don Allah, kuma kar ku min auren dole. Kin ga, don Allah don Annabi bana son shashen cikin ji, don Allah. Me haka kuma? Yaya an nuna miki ma'aiki kina rantsa idan? Yaron nan Mustapha yana da ilimi, yana da nasaba, ga kuma san jama'a. Ga kyauta, ki duba irin alherin da ya kawo mana gidan nan. Don haka abin da nake so shi ne ki manta da wani maganar Nura. Ki karɓi wannan zaɓin da Allah ya miki, kin ji ko? Domin Mustapha zaɓin Allah ne. To ka ji.